abubuwa guda goma da in ka kuskura kana yin ɗaya daga ciki to musuluncin ka yana cikin garari gaba ɗaya musuluncin naka fa yana cikin garari da sallarka da azuminka da hajjinka da tauhidinka da aurenka da kasuwancinka da zada zumuntaka da bin iyayenka duka musuluncin da kike gabaki ɗaya in kana yin ɗaya daga cikin ɗayan goman nan ba wai goman gaba ɗaya ba ɗaya daga cikin goman nan in kana yi musuluncinka yana cikin barazana gaba ɗaya musuluncin domin kowane ɗaya daga cikin wannan yana rushe musuluncin mutum ne gaba ɗaya al'awwal ashirku fi ibadatillah taranyantar da Allah da wani a wajen bauta ai musulunci gaba ɗaya la ilaha illallah muhammadur rasulullah shi ne musulunci ai ragowar duk akan wani aka gina su in ka ce la ilaha illallah me ka ce kenan me fassarar la ilaha illallah ba abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah Nabi wanda ya sanya tsakaninsa da tsakanin Allah ya sanya wasu ƴan tsakatsaki yana kiransu yana roƙonsu su cece shi kuma yana dogaro da su duk wanda ya sanya wani yace ai ni bazan iya daga hannun ga yawa Allah ba sai dai in ga yawa wannan wannan ya ga yawa Allah in jiwa zaka iya cewa dai da Allah roƙa min Allah amma ba shi ka roƙe shi kuma ya roƙi Allah ba wannan tsakatsakin ko mutane ne ko aljanu ne ko shedanu ne ko mutanen boye ne ko iskokai ne ko ma me ka roki Allah direct na uku wanda bai kafirta kafirai ba ko kuma yake shakka a cikin kafircin kafirai ko kuma yake ganin cewa hanyar da kafirai suke bi ita ma daidai ce wannan zai iya fitar da kai daga musulunci domin Allah kafiri dai kafiri ne an ce wani basakwace ne yake sana'ar trader to wani iba yana zuwa yana siyayya a gurinsa shi kuma ibo duk sanda yazo kai kuma dan sakwati zai kace kai kahuri kahuri me kake so kahuri to sai yaran dan sakwati shi ma ya dauka yake gawa wannan mutum kahuri kahuri sai ran yake ga masa wannan yaran naka kullun nazo sai ya ce min kahuri kahuri yace kana sallah yace bana sallah yace to dan kahuri kan kahuri kake yawa baka sallah dan kafuri kan kafuri kake kafur kafur na mijin kafuri kai ba kafuri ba kafu kafuri kafirci kafuri kafuri ne akrama kallah duk wanda bai yarda da Allah da manzansa ba kawai kafuri ne duk wanda yake jin cewa akwai wata shari'a da tafi shari'ar manzon Allah ko take daidai da shari'ar manzon Allah ko wani ibada ko wani zikiri ko wata addu'a da aka kirkira kuma ake kwatanta ta da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to wannan zai iya fitar da shi musulunci yasa duk abin da wani zai kirkiro komai kansa dole ya zama ƙasa da na manzon Allah duk wanda ya kirkiro maka wani abu ya kawo maka ko addu'a ce ko zikiri ne ko salati ne ba irin wanda manzon Allah yayi ba kai masa tambaya uku kace daidai yake da na annabi ko sama yake da na annabi ko ƙasa yake da na annabi tunda dole dai ya zama ɗayan uku ko si daidai ko na annabi yafi ko wannan yafi to idan yace maka daidai suke da na annabi kaga ya fada hatsari in yace sama yake da na annabi ya fada hatsari in yace ƙasa yake da na annabi sai kace to yawa tsaya a ƙasa mu bari mai sama yawa al-khamis man abghada shay'an mimma ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wasallam wa law amila bihi kafar duk wanda yake jin haushin wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi yana jin haushin addinin Allah ko yana jin haushin manzon Allah ko yana jin haushin shari'ar Allah ko yana jin haushin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya san sunna annabi ce annabi yayi kuma yake jin haushin su saboda wannan to wannan shi ma zai yana jefa mutun cikin hatsari in an ce maka abu na annabi ne to kaso shi an ce sahabbai ko abinci manzon Allah suka ga yana ci suna son kala abinci an ce ma wani sahabi manzon Allah yana son kulutu wannan gurji sai shi ma yace kai ina son ne ma cabbage ba cabbage ba ɗayan mai dogon nan cucumber yace shi ma yana son sa saboda yaji an ce manzo Allah yana son sa sai yace shi ma yana so a dinga sa masa shi abinci har ya saba jikinsa ya saba da karba saboda manzo Allah yana cin irin wannan sannan na shida wanda yake yin izgili
da addinin Allah ko yake isgili da lada ko da azaba zaka mutanen mu suna wannan sakacin sai mu ce ai ni sallah ta yanzu ta kusa kaiwa zariya sallah kake wa wasa sallah ban wasa ce ce kai ba zan tashi wallahi bubbugata wai bubbugata ko ba fara wani ma me yake cewa shap shap eh ha ya faki ba yawa ba lada ko abin da ba yawa yayi lada ga mutane suna wasa da kai ba kai sallah ai muna mu ta kusa mai duguri sallah ba wasa ce da zaka cilla ta mai duguri aka ramaka a daina wasa da duk abin da aka ce na Allah ne ba wasa ko ko mu ce na azumi ce kai kai wannan azumi gaskiya wallahi in banda dai kai kaga mutum yana posting a Facebook a WhatsApp yana isgili da azumi wani zaka iya kaiwa ko kai wallahi dai ai kai ta jin maganganu dai na ba'a da isgili dalili na bakwai sihiri tsafi makaru yana cin abin da yake fitar da mutum musulunci ka je ka sa wa wani makaru ko kuma kai kai makarin da kanka kana wa mutane makaru kana musu tsafi wa minhu daga cikin nau'in sihiri akwai as-sarfu wal atfu sihirin hadawa da sihirin rabawa akwai wani sihiri da ake yi na shanye mace wani a ida ake yi da kaga mace ka kifta mata ido sai ta biyo ka sihirin soyayya yace ya shanye ta akwai sihirin da za a ɗebi ƙasa na ƙafar da mace ta taka a je a hada din da kai sai ta bi ka daga gidan za ta rugo da gudu da taji murya kai ta rugo da gudu akwai wanda za a kurkura baki ka je ka ce kai mata sallama shikenan sai soyayya ta shiga kawai akwai wanda kuma za a yi munjaye katin katin a rubuta sunayenta a tsakiya hatimin Annabi Yusufa a mallake ta akwai kuma sihirin rabawa a ce da wane ana son a raba su abokai ne ko da wane miji da mata ne ana son a raba su ko da wane saurayi da budurwa ne ana son a raba su abu na takwas da ke ware musulunci taimakon mushrikai da kuma ba su gudunmawa akan musulmi duk komai lalacewa musulmi ya fi kafiri a karama kalla dan nago sai su ce ai wannan musulmin ma ƙara ma kafiri da shaba wanda ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah ne zaka ce wani ya fi shi la ilaha illallah fa ita kadai kwaya dan an dora ta a sikeli ranar alkiyama sai ta rinjaye sama da kasa mutum ya ce la ilaha illallah kuma ka ce wani saboda ya bada abinci ko ya ji tausayi kwaya ka zaka ce wai yafi musulmi wani irin abu muke yi dan mutum ya baka duniya sai ka ce yafi wanda ya yarda da Allah yafi wanda ya yarda da manzo kuma ka ce ka yarda da manzo Allah kuma ka ce ga wani mutum bai yarda da manzo Allah annabin Allah bane amma ka ce yafi musulmin da ya yarda da Allah da manzonsa yadda kadai da Allah da manzansa ko mutun lalatacce ne in yace ya yarda Annabi Muhammadu manzan Allah ne ya yarda Allah abin bauta ne mallam ba wanda yafi shi wannan laifuka da yake yi kuma yayi cuta yayi sata wannan laifi ne kuma daban amma dai wanda ya yarda da Allah ba yadda za a yi komai lalacewarsa komai kirkin wanda yace bai yarda da Annabi Muhammadu a matsayin manzan Allah ba to me ma kirkin to التاسي من يعتقد أن بعض الناس يسعه الخروج عن شريعة محمد صلى الله عليه وسلم كما وسع الخضر الخروج عن شريعة موسى فهو كافر wanda da yake jin akwai wani abu da yafi na manzon Allah wanda za a iya barin na manzon Allah a yi shi ko dariqa ce ko mazhaba ce ko kungiya ce kake jin yin ta yafi yin abin da manzon Allah ya zo da shi to wannan abin kawai ka fita musulunci sannan na goma al-iradu an dinillah la yata'allamuhu wa la ya'malu bihi kau da kai da watsi da addinin Allah baka koyansa baka koyar da shi ba ma ruwanka da addini yanzu wani hatta kai in kace masa Allah sai ce shi fa aikin sa ba Allah aikin sa wai ba Allah kuma an jima shiga masallaci ce Allahu akbar amma ka ce ai mu ba ma aiki don Allah ko ba don Allah muke ba ko ba Allah ya samu ba kuma ba ma neman lada a wajen Allah ba aikin Allah yake ba kuma ya mutu a zo a yi masa janaiza abin da ya sha makabartar musulmi ai duk wanda bai ce baya aikin Allah kamata shi ma ya mutu kai masa aikin Allah mallan duk aikin da kake a duniya in ka inganta kaso aikin da kake ka inganta aikin da kake kuma ka nemi aljanna da shi ko ina ka samu kanka kaso aikin ka inganta aikin kuma ka nemi aljanna da shi